rasa bukatar gayya, su biyu sun isa gayya, sun isa su yi biyayya. San ki nake ga hannu kirke, zana da ke ko in fake, ko tafiya nake inda kike nake, san ki ya wuce a bani rike, ko zan yi sassake yanzu inda kike ni dai a san ki ba bani sake. San ki halitta ne duba ya mun zane, har na yau zaune so ki tada ni. Na tabbata miki so zan rike miki ko babu ni, duk inda ni nake ke ma abun kike so zai gini, ko tafiya nake hoton ki zan rike zan adani. Kin ga na saba da ke rayuwa ta sai da ke, zan shigo gonar rake zan zo inda kike, na faɗa miki zance na ko za ki bani guri na zama. Ni da abokanai na soyayya ce ta damu gashi girma karshen bayani. Hatta idanuwa su kyalla, karki bar ni in yi kwalla, yau idan ku ne san kulla. Masoyiya ta kana idan na sawo kula, babu ni bayan in kalla, dole ne ta sai da shiga. Aitin da kin zamba kauna sa'a ce, babbar riba ce, ni ma nai dace ta yi da ni. Kin kama zuciyata in ba ke zan wahalta, sanyin idaniyata ya ki taho mu je mu huta. Auren ki na yi fata ko dace zan wahalta, ni ban rike cikin so